Na ga mutanen da aka gubuntule masa kai aka kakkashe su dan Allah dan annabi dan darajar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cire siyasa cikin al'amarin Najeriya da dan APC da dan PDP a hada kai a gyara kasa in ba a samu hadin kai ba na rantsa da wallahi tallahi kasan ba zai gyaru ba a hada kai a gyara kasan babu maganan wai yan adawa da an yi abu bini bini yan adawa da an yi abu bini bini yan adawa shi maganan yan adawa zai kare yan adawa kullun yan adawa shi adawan zai kare ne ana kashe mutane ana ce yan adawa cin yan adawa na mulki aka ce yan adawa ba sa mulki an zo an ce yan adawa to me zamu yi ne mu duk wanda yake ganin ya sha wallahi bai sha wurin Allah ba bai sha ba ku duba wa'annan bayin Allah a jeji sun je suna noma basu ci ba basu sha ba suna neman halallin su wasu ma ƴan kwadugo ne ba gonan su ba ban taba ga inda ake yanka kan mutum ba sai ka ce a film a Najeriya manyan kasar nan ku ji tsoron Allah kuma na rantsa da wanda ya hura min numfashi billahi allazi la ilaha illa hu idan ba ku kiyaye Allah ba idan Allah ya tashi fushi da mu ba zai rage mu kowa ba kamar yanda turo corona bai zaɓi kowa a corona ba to idan ya tashi turowa wallahi sai ya turo abin da yafi corona ku kiyaye Allah da bayin Allah da ake cuta musu basu ci ba basu sha ba ba su da komi basu aje ba basu ba kowa ajiya ba kullun kisa ake yi an karkashe maza mata suna zaune ba mazaje kuma ba wanda zai zo ya aure su karshen me za su sai dai su karuwanci dan suna so su ci abinci wannan alhaki ina za a kai shi tsakani na da Allah ban ji dadi haka ba ran da na gan shi a fezu na ga mutane a yanyanke billahi allazi la ilaha illa hu sai da ne zazzabi ba ni da lafiya gonan da yake adali ne mutumin kirki ne yana kallon gawawaki gonan na kuka aniyar shi na alkhairi ubangijin Allah ya biya shi kuma ya tsare shi zulum ina maka roƙon Allah Allah ya tsare ka zulum amma irin wannan rayuwar da ake ciki bai yi ba Allah ina roƙanka da sunanka tsarkaka 101 Allah kai ne mai kowa mai komi ka fi mu sanin abin da yake koye ka fi mu sanin abin da yake fili ya rabbi samawati duk wanda yake da hannu a cikin al'amarin nan ya Allah ka tona shi kuma idan ka tona shi ka walakanta shi shi da zura'an shi Allah ka tona masa asiri kowa da ne din yanzu ba ka iya bude baki ka ce wani ne idan baka gan shi ba za ka iya ba ka ce ai wani ne ya kaza wallahi tallahi ba ka iya yin shi ba kuma ka iya faɗa tunda baka gan shi ba amma shi Allah ya fi mu sanin ko su waye to duk haka duk wani surutu da za a yi da harsashe a ce wancan a ce wani duka a cire wannan harsashen ba a zargi abinda baka gani ba amma duk abin da ya dame ka ka gaya ma Allah Allah shi ya san ko su waye addu'a mu kawai da zamu yi shine Allah ya bayyana ko su wa suke yi Allah kuma ya tona masa asiri Allah ya bayyana sai ya tona masa asiri abun babu dadi menene wai a kasan ma menene ke kawo ke saki sha din kawai kana so kai arziki ka zama wani shege kwakwanta dai ka gina gida da mota da mace mai kyau idan Allah bai so ka ji dadin ba za ka ji ba wallahi kuma duk san ka da mace sai ka mutu an je ana binne ka ana zuba maka kasa za a haifo sai ƴaƴa matan ba dama ka dawo ka neme su to menene wai a cikin duniya da ake ta damuwa muna damun kanmu da wani abin duniya kada wanda ya kuskure ya ce wai wani shike kaza a'a ba sani ba sai kai tunanin wani din ne zama ba shi bane amma shi Allah ya san ko su wa suke yi kuma Allah ka tona masa asiri kisan da ake yi a arewa yayi yawa kisa yayi yawa kisa yayi yawa ran dan adam ba komai ba a gundula kan mutum a ajiye a hada shi a daure shi haka sannan a dora mishi kan anan haba mutane komin daren dadewa wallahi zamu mutu su kuma idan babu duk wanda ya sa su ra'ayin su ne su suke yi
da kansu shi Allah ya san yanda zai yi da su Allah ya san yanda zai yi da su a gidanka baka huta ba a waje baka huta ba a ko ina baka huta ba bayan masu kisa ka biyo hanya waye shin Baba Buhari wanda ka bashi kwangilan nan ka kaɗu kwangilan nan ka ba wani wanda zai iya hanyar Abuja ana mutuwa matsala biyu ne a hanyar Abuja ga ɗan kidnapping ga ɗan kisa ga lalacewar hanya kullun sai an yi accident a hanyar nan ba kowa ke da halin hawa jirgi ba akwai mutane da yawa tunda Allah ya halicce su ba su taba hawa jirgi ba wallahi suna da yawa duk ba su kai wajen ba idan ruwanka bai isa alola ba ai sai kai taimama ka tashi din Allah baba a duba wannan al'amarin yayi yawa ka a zargi kowa Allah shi ya san masu yi ni dai ban zargi kowa ba amma shi Allah lokacin da zai tono wanda suke yin muna zaune za mu gansu mu ci gaba da gaya ma Allah subhanahu wataala shi zai fitar da komai nagode sai an jima Allah ka mana zaman lafiya a kasar gargadi muna jan kunne ga me magana da yawun shugaban kasa wanda aka ce mai Shehu Garba ko to ya sani musulmai suna sane da irin dumumuwan da yake hoye maganar da yayi zamu yi mai uzurin ta amma idan ya koma yin wata mai kama da ita to zamu yi mai addu'a ta tsinewa da halaka wani irin takaici ne an je an kashe al'umma an wa mutum 100 da wajen 10 yankan rago je mun ce 43 waɗanda aka wa sallah ɗaya ne wannan lokacin daga baya aka kama ganin wasu da an can cikin daji haƙƙin su ya kai 112 wai hakka hito wai ka ce wai su adda kaudi su sun kai ne hiyo su adda kaudi wai da suka tashi suka je gonan naki ba tare da iznin gwamnati ba wani irin wannan magana ce ta jahilci da dabbanci da rashin hankali musulmai an ɗebi rayukansu maimakon ka jajanta ka tausaya ga iyayensu wai sai ka zo kana magana mai kaushi mai muni wanda za ta harzuka rayukan al'umma musulmai ina kira a gare shi sai irin dumumuwan da yake yi idan ba haka nan ba al'umma musulmai za su maimakon yin addu'a ta tsinewa da lalacewa da halaka ya bar ruɗuwa bisa ga matsayin da yake bisa gare shi matsayin duniya kafin ya hau wannan kujera akwai waɗanda sun hau irinta ba ko kirguwa yanzu ba su ne a bisa gare sa ba ya sani shi kai ne wani lokaci za a waye gari ba shi ne a bisa gare ta ba ba shi ba duk da shugaban ƙasar da yake magana da yawunsa wata rana nan gaba kaɗan 'yan shekaru 2-3 ba shi ne ba wasu ne ba to san haka nan Allah shi wadda mu Annabi ya ce addu'ar wanda aka zalumta ba ta da shamaki tsakaninta da Allah da an zalumce ka roƙa to babu shamaki tsakaninta da Allah Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na fito a cikin bacin rai da wani irin abu da yake tafarfasa ta a zuciya ya ilahil alamina ba gwamnoni ne a Najeriya ba sanatoci ne a Najeriya me yasa aka yi 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar tarayya bi sabilillahi abin da yake faruwa zulumshi kaɗai ne gwamna a arewa zulumshi kaɗai ne gwamna a Najeriya an sa bawan Allah a gaba kullum idan ka ji an ce an kai hari an kai zulum hari an kai hari ba za ka ji an ce kowane gwamna ba sai dai zulum saboda shi yake da gaskiya mai gaskiya ne baya cin amanar talakawansa kuma shi ba barawo ba ne shi yasa ake ta wannan cece ku ce din a kansa ake neman rayuwarsa to wallahi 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 azib da izinin Allah Allah Ubangiji subhanahu wataala sai ya kula da rayuwar zulum Allah sai ya ci gaba da bashi kariyar da yake bashi kuma wannan abin da ake a arewa yayi yawa yayi yawa jam'iyyar APC din nan fa fitowa aka yi aka ce za a yi jam'iyyar APC aka hada jam'iyyu da dama aka ce an yi maja saboda a kawo ƙarshen wannan tashin hankalin da ake amma tsakani da Allah da Annabi yanzu an koma ba abin da ake yi kullun sai a ce an je an kai hari Maiduguri an kashe mutum fi sabilillah kuna kallo ake zubar da rayuwa al'umma jama'a gwamnoni ku fito ku yi magana mana idan abin nan naku na Allah da Annabi ne ƴan majalisa ku fito ku yi magana mana ƴan sanatoci ku fito ku yi magana mana fi sabilillah kullun ba gwamnan da ake shan kansa sai zulum
sai zulum kullum to ka ci gaba da yin kokarin da kake yi baba gana Umar Azum Allah yana tare da kai wallahi wallahi sai makiyanka sun ji kunya wallahi wallahi sai sun ji kunya sai ka kai su kasu alfarman manzon Allah yanda ka fara lafiya haka zaka gama lafiya kuma kullun addu'an mu gare ka ubangiji Allah subhanahu wataala ya zama wakilinka a rayuwarka da mu gaba daya Allah ya kare ka a fadi gaskiya ba za a fadi gaskiya ba kullun sai dai a rinka yin burin-burin a Najeriya me ya wannan shugabanci ne tsakani da Allah da Annabi ba tsaro an ba tsaro kwata-kwata Bisabilla irin wannan abun kunya da yake faruwa gashi nan jami'an tsaro wai su suke kidnapping yanzu su suke kidnapping yanzu gashi nan a kafafen yada labarai magana ake wai sai su kama fulani wai sai a karbi kudi amma an yi shiru an ce an hukunta su a fito a nuna wa duniya abin da suke ba daidai bane ba dan Allah dan Annabi Baba Buhari ka canja mana muna da sauran lokaci kullun ina faɗa muna da sauran lokaci a canja mana mun gaji wannan wani irin bala'i ne ga ƙasa ba kuɗi talauci yayi yawa ba kuɗin shiga albashi ma yanzu ya kasance sai ma'aikacin gwamnati wata kwana 32 da uku ba a bashi albashi ba yana yaya zai ci ba sana'ar da zaka fita kai ba dole ba an tattara komai an rike komai ai mobilization a taimaki al'umma mu muka fito muka yi zabe dan haka wallahi na gindinka Baba Buhari ka canja su wallahi tallahi a taimaki al'umma amma wannan kashe murabba da suke yayi yawa zalunci yayi yawa ba abinda ake in ba zalunci a Najeriya ba sai a rinka bin masu gaskiya ana kama su abu wasu gwamnatin akai musu hadi mana barayi da suke sata sai shi da ya fito tsakanin sa da Allah ya nuna wa talakawan sa kauna ya nuna wa talakawan sa soyayya yanzu wannan abinda jami'an tsaro suke yi ana kokarin a kama kidnappers a can an zo kuma an zo an ce wai an samu ɗan sanda wasu suke yin kidnapping suna karɓar kuɗin fansa amma an yi shiru to wallahi sai mun fito mun faɗa wallahi wallahi sai mun fito mun faɗa sai dai a tsire mu